sallama zan yi ne gurin masoyana masu share kuka abin nufi gona don kun yi bani gudu nan mawa abin sona dare da ku kauna ce kuna yi min rana farin ciki inda har da ku amana ne Mustapha ai gwiwan ku ne ku ban kunne dan naji wasu suna ce da ni bureka ne shi ko bureka gona wa ai aboki ne silar gaban murci kun ga dukka aiki ne waɗansu sun ce min yo kamata murya ne kama da murya ita lamari na Allah ne na gode Allah da ya bani arzikin baiwa na yo kiɗa na yi waka abun farantawa wurin masoya nutsuwa na ƙara sanyawa domin bukatar mai kasuwa ya saidawa gona a kai mata taki kafin a shukawa dakan zai sa ta yi haɓaka a girbewa komai da nasa mahalli haƙuri da gaggawa wuta da fetur kusa ne haɗin ba zai yiwu ba ta kamata mai dinki da zai yake duba shi ko makeri da wuta yake haɗin kuba da zai da lura ke samu dinniyo haiba zane akan dutse shi ba za ya goge ba rana ta wanka ce bi ba za a goye ba waka sana'a ce gunmu ba fasata ba da mai saye da sayarwa wannan amana ce girma na kai da wani na tsiya asara ce nema naka na kanka gare ka hujja ce kuma karantar sana'a rike ta riba ce ni na yi dace a cikin maza bajinta ce domin kwanai haƙuri yanzu gashi na dace waɗansu na san haɗuwa da ni su tantance waɗansu na ta kira waya muna zance waɗansu na text message gare ni riba ce Facebook WhatsApp har Instagram na tantance dubin masoya kullum muna ta yin zance mata maza kowa na wani alaka ce idan sun fadar fuska ta wuce ta tabarma ni gaskiya na rike inda ku da alfarma duk dan halat na kwarai baya manta makoma babin da zance sai godiya da ban girma sai gaisuwa ga masoya da zanini kawa gari da kasashe ni ba na mantawa ka zaure samsa alale yana yi mun kara Kano ta daba ina da sai da rarara ubangida na ne mai hana da na yi barna sai da adama wani da bayan kyara kaduna yi bi zango sunan ka ne ya kira a gombe abu da ziran mu mai yawan fikira a dutse sani sayore jihar jigawar mu gari na gwiwa hamis suna a tsarin mu a can abuja san yan bakwana san mu